magana ce tsarin magana tsari a masallacin sallallahu alhamdulillah dai dukkan salsalolin shehu ya bani suna hannuna alhamdulillah dariƙa tijaniya da ƙur'ani su ne manyan kayanmu wanda sun fi rayuwarmu a wajenmu kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi rayuwarmu ya fi komai a wurinmu haka shi tijjani a babin waliyai ko kusan waliyai ya fi rayuwarmu ya fi komai namu haka kuma khalifarsa sahibul faiza shi ibrahim haka yau وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب